من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. cikin ikon Allah tabaraka wa ta'ala a wannan rana ta Juma'a wacce ta kasance 25 ga watan Rajab, hijirar ma'aikin Allah na da shekara 1441, kazalin da ya zama daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2020 a lissafi na miladiya. Muke tashi inda muka tsaya cikin fasali na uku a cikin littafin Masalihul Insan na Shehu Abdullahi ɗan Godiyo, Allah ya masa rahama. Wanda a satin da ya gabata mun shiga fasali na uku amma ba mu kai ƙarshen sa ba saboda yanayin lokaci sai muka dakata. Sai muke insha Allah ta'ala a yau wato za mu dora daga inda muka tsaya. To in ba na manta ba, muna shafi na 15 kuma matashinmu zai zama ثم يتعين ويجب الشكر إذا خرج المولود من بدن أمه إلى روع الدنيا لوجود إنقاذ أمه وسلامتها من هذا الخطر العظيم. شيء الحمد لله. Shehu Abdullahi ɗan Godiyo, Allah ya masa rahama, wanda a wannan fasali na uku yana gaya mana haƙƙin ɗa yayin da za a haife shi, lokacin da zai fito daga cikin mahaifiyarsa, wanda a baya ya gaya mana abin da sun ta tsara wajen yadda za a karɓi haihuwa da irin abin da za a fara wa abin haihuwa da shi shine ta harika. To sai yake gaya mana ya ce sun mai ta'ayyanu, sannan ya zama farilla wajibu kuma ya wajaba a shukuru a yi godiya ga Allah idan kharaja al-mawludu, idan abin haihuwa ya fito min madin ummihi daga cikin mahaifiyarsa ila dauki duniya zuwa ga wannan haske na duniya. Babu shakka dukkan wanda ya kalli ɗa lokacin da yake ciki ya ga yadda mai cikin take fama har sai ta kai zama da dabara tashi da hikimomi, to kai kanka za ka san fitowar ɗan su rabu shi da uwar lami lafiya, wannan madalla ce daga Allah. Da yawa a kowace ta kan samu jarrabawa a daidai irin wannan lokaci, wadda ta sha wahala sannan ta haifa, wadda ta haifa abin da ta haifa ya mutu, wadda ta haifi ɗan lafiya ita kuma ta mutu, wadda kuma ya irin abin da bahaushe yake cewa haihuwar guzuma, tsohuwar dabba kai ta ake cewa guzuma ko ta dade ta tsufa ta gaji da haihuwa, kashin ta har yayin laushi, da ta zo za ta haihu sai ka game ɗan da ta haifa ba kuzari, ita ma kuma ta juya tana kwance. Shi ne bahaushe a karin magana ya kace haihuwar guzuma, ɗan kwance uwar kwance. To wata haka za ka ganta shajarar madara, ita a kwance ɗan a kwance, gaba ɗaya ta yadda za a samu hankalinsu, ta yadda za a samu su dawo cikin hayyacinsu da nan ƙarfi. Domin haka wanda da aka yi masa haihuwa ɗan ya fito lami lafiya, uwar ta zama ta kuɓuta, to ai Allah ya masa baiwa da lallai wajibi ne godiya ga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana shi da a ciki shi ne mutum da shi yasa ya ce sunna sabila yassara. Fitowar ɗan nan a ciki shi ne goyewa, in bai goye ba zai yi wa, in ya sauƙaƙe sai ka ga ɗaya in ya fito shi kenan ɗan yanzu
dan yanzu wani na ka haife shi ɗazu yanzu nan an jima in ka ɗauke shi ka kalli fuskar sa ba za ka ce da za ka haife shi ba ka san shi yake haihuwar ita ma wanda Allah tana bin yanayin lokaci akwai wani da ya zauna a ciki musamman samu wanda yakan zauna shi ne sai a Hausa ake cewa kwantacce ba da mai masu hukunta da hukunci a kansa. Akwai ɗan da ya zauna a ciki sai da ya ɗauki 'yan shekaru wani lokacin ba idan likitoci suka zo binciken cikin sai kuma na'urar ta nuna musu ma ba komai kuma ga ciki ya ɗaga ita kuma tana da kun ciki yana tare da ita. Wani lokacin kuma na'urar sai ta iya ganuwa sai ta nuna ga ɗan nan. To suna ta ƙoƙarin a tabbatar da cewa lallai ɗan ne sai a yi aiki a haka har lokaci ya yana ciki. Da Allah ya kawo lokacin haihuwar ko sai ta haife shi. Wani daga cikin ɗaliban makarantar nan ya yasa ce, da ina jin akwai ma ɗan ƴar uwarta, ina haife ka gano. Ana haihuwarsa abinda ya bata mamaki bai fi awa 2 ba zuwa 3 da zuwa duniya. Shi ɗin da ya je ɗalibin na nan da ya je wurin saboda duk sun yi farin ciki da murna arabu lafiya ai ya shekara 2 a ciki ai arabu lafiya yana zuwa da ya je bayan yana wanne ba da haihuwa ɗan da ya zo ga mu ya ce wallahi da ya tashi zai motsa sai ya bi shi da ƙwayar ido da kallo ya ce ɗan kamar ɗan aljanu wato an gaba ya yi shi to ka samu ku aka yi lafiya yan godewa Allah. Shi yasa malam duk wanda ya aure matarsa ta ɗauki daga sanda ta ɗauki ciki zuwa sanda ta haihu ba shakka in bai gode ba ba sai ya ci azabar Allah dan zai gane wani mawaƙi a waƙarsa da ya ci Hausa wacce mata baitin mai bin uwa da uba yake dacewa a ciki akwai baitin da yake cewa domin ba yanzu hakikatan na lura wahalar da mataye suke faɗawa saboda ya yi aure ya gani yasa ko a wasu bahaushe sai yake cewa idan mace tana naƙuda ɗaukata ɗaya tana lahira ɗaya tana duniya ba san wacce za ta rinjaya ba in ta haihu lafiya to ta duniya ta janyo ta lahira in kuma daga nan kwana ya ƙare to ta lahira ta ta duniya kuma in ka lura ga shi dai almara ce ta bahaushe amma in ka lura abin ai kusan haka yake nunawa kuskure kankanin aka samu yanzu da sai da ta rasu wata ma ka ga ta kasa haihuwar kafin haihuwar ta rasu ɗin da yake cikin ya rasu. Shi sa shi wa Abdullahi da Kodi ya ce wai jibu ya waje ba a shukuru a yi godiya ga Allah da za su rage mawudu idan abu haihuwa ya fito min baɗin ummihi daga cikin yatumarsa ila gauri duniya zuwa ga hasken wannan duniya ya fito wannan farfajiya ta duniya wujudi saboda samuwar kinkazu ummihi tsere ta tsamar da mahaifiyarsa wasa lamatiha da lafiyarta min hadar hadarin lazimi daga wannan hadari mai girma da duk macen da ke naƙuda ta ƙare babu shakka ta ƙetare hadari mai girma to a godiya ga Allah aka wannan wani rujin waladi da kuma fitowar ɗan sahihan a ganshi mai lafiya wani sai haife shi sai ka gaba shi da lafiya wani ma fa saboda idan ya zo da larurar ta fara masa nauyi kukan da jarirai suke yi wanda shi ɗan yakan zungure su shi sai ka ya kasa wannan kukawa sai an yi dabaru ku ne da ke zuwa ta cikin mutane wani shi wannan ku zo na kawai da ya kawo wuta ka ji ko dalilin kada kuma wuta wannan da kuma zo da gudasa to a zauna da ka kuma wuta ga yara ne da zauna musu da shi sai ka ga ya kasa kuka sai an mata dabarun da zai kuka da kuna wani zaka ji sai mata ma sun jijjiga shi sannan ya kuka din in kuma a zamanance ne a asibiti ne ga akwai dabarar da likitoci suke na likitanci saboda shi rashin kukan kuma ga shi dai zunguri ne
amma kuma rashin kuka alama ce ta cewa ba shi lafiya. Tunda ma'aikin Allah ya faɗa duk ɗan da za a haifa sai ya yi wannan ƙwararru ko ba zai ba sai ya yi. Mutum biyu manzon Allah ya ce su ne ba su wadawa Maryamu da ɗanta su ne kawai shi ɗan bai zungure su wannan calawar ba. To naka duk wanda ya zo bai cala ba to da matsala. To kai ka samu naka aka haife shi kawai sai ya tsara kuka ce in ya sai kaga an dace da ko kuwa haka ba ai an dace. Ya gani baka je kuka daga can da makogoro mai kwaɗi ya aka ce ana kuma na da mu ai abu ne yawwa bayan ya zama sahiha kuma ya zama sawiya ya zama madaidaici. Saboda akwai nan da za a haife sai da ba madaidaici ba ne ba. Za ka ga wani an haife shi wani bangare na halittarsa bai ce ba da manta ko wani yaro kwanaki da aka haife shi a wani ƙauye cikin ƙaramar hukumar Toba, shi yaron gaba ɗaya zuwa yi ba da guda da ji ikon Allah. Daga zuwa kuma ana ɗan jimawa ya rinka da iyo ka ga mai abin da yake cikin ne bayan gida zai fitar amma ba hanyar fita. Tsora ka zo da gudu sai asibiti ana zuwa da likitoci sai da duba ya auna ya ce to sai dai ai wani aiki. To kaga na lura kuma wata matsalar za ku bada nan ku tashi ku tafi wurin yaya sandam kan kuma shigowa yawa ku je wurin yaya sandam ka ce ku yan agaji ne kuwa ya sa daya yawa sun da ba da suke so ai su je can su suna yi hotunan su shi suke ganin ya bi musu. sai ka ga kuma wani an haife shi da ƙari a halittarsa wanda za ka hannu uku ne a halittarsa wani kuma sai ka ga biyu ne sai a haife sa amma a haife ka ga duk wanda ba su zo madaidaita ba duk sun zo da matsala waɗansu yara da aka haifa waɗansu shekaru da suka wuce a nan cikin unguwannin yarawa mata ne guda biyu aka haife su a haɗe sai da aka yaye su ba amma ana ƙoƙarin yadda za a raba su a haɗe suke ta gefen nan ta nan suka haɗe na san zancen sosai saboda alhamdulillah a lokacin ni na yi magana a rediyo ne kira a taimaka musu har kuma wani daga cikin masu taimakawa a wannan garin sai ya ji labari da ya ji labari sai ya turo har rediyo din ya ce a bayar da adres ɗinsu ko kuma su je su same shi da suka je suka same shi wani asibiti a ƙasar indiya ya ce zai iya rawa su amma a lokacin sai an biya naira miliyan 28 nan take ba sai ya biya amma ran da aka kawo su an raba da ya gansu a raba sai ya fashe da kuka shi alhaji kabiru sani sai fashe da kuka to ni kuma saboda ni ne suna hatta littafin da aka yi yadda aka yi aikin su sai da aka yi wa kwafi na daga can asibiti na indiya to shi za ta na da kwafi duk da daga baya ɗaya daga cikin su ta rasu amma sai bayan an kusa shekara 4 ne zuwa ta 5 da ma gama rabawar sannan kuma ɗayan Allah ya mata rasuwa. To kaga duk waɗannan sun zo ne ba sauyiya ba. To kai ka ci sa'a ta ta zo sauyiya komai ya cika zanzan ba matsala. Kaga wajibi ne a wannan gobiya. Ya yi wani insani ma ka raka da rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka domin da baka zo a daidaita ba ai wani matsala ko kunne ne ka zo ba kunne ne sai ya rika ina kunnen da ko ba ka ba to ka zo komai naka cikakke kuma kana daidaitacce fa huwa ni'matun haka ni'ima ne yajibu shukr alaiha da yawa jibu ayi wa Allah godiya a kanta min al-abi uban tsayi godiya ga Allah da ya bashi da lafiyayye daidaitacce kai wa garibi ya yi tsohon uba wa min al-ummi haka da uwa ita ma ta gode wa garibi ya ita ma da nata yan uwa makusantanta su gode amma ban godiya ce da ya halatta za mu ji shi wa Abdullahi zai ba mu karatu kada wata ta jiyo daga gida ta ce amma sai an yi su sai an zo suna ku ce ba za mu yi DJ ba to DJ ma kuzanci ne sako ne wannan sako ne
wata kasira adadihim da kuma samuwar ɗan ya yawaita adadinsu ko bai yawaita ba da daga kai sai matar kana samun ɗakon zama kuna a gidan adadi ya ƙaru bayan adadi ya ƙaru kuma a har yau ka ji wata hikima ta ubangiji tunan kuma ba ne kai ji ku shukura alaihi ko to wata hikima ta ubangiji ga ta shi Abdullahi zai faɗa a gaba bayan gidanku ya ƙaru kuma ambatan gidanku ma ya ƙaru ka gane yanzu da ma da Adamu daga shi sai uwar gidan amma dan yana zuwa sai aka rika baban janar an bato bai ƙaru da an ce ma baban janar amma da ya samu janar sai aka ce ne wato yanzu ba baban janar kake yanzu baban garki kake zamanin martala ne ka haihu kusan da wata al'ada ake da shugaba da sarki to a zamaninsa da an haihuwa sai ta saka mai zuwa za ta yi wa haka ake to shi ma lokacin murtala yana shugaban kasa ya haihuwa kwari sai ya saka min murtala to kuma mafi yawa wanda aka sa murtala sai aka ce masa janar to kan da janar din ta samu masa yawwa yawan ku ya karu kuma ambatan ku ya karu kuma da wata hikima ta Allah jaririn nan da kai ba baka san me kai ba kai kanka san da ba baka tayi ka baka san me tayi ba sai ka girma za ta ga me tayi ba atan malami tayi ba ko ko likita ne tayi ba ko ko dan kasuwa ne ko ko barawo ne sai za ta gane sai bayan ka girma za ta ga me tayi ba domin ba aboshin ka aka rubuta aka ce ga abin da ka tayi ba to kai ma haka nan kada baka san me zai zama ba amin ba ka sani sai ya bayan Allah ya rashi kai ma to sai ka ga abin da Allah ya bayyana yanzu sarkin garin nan sannan tsohuwarsa ta yi shi ai ba ta da tabbas zai sarki to kuma sai ga shi abokinsa ba a rubuta sarki ba kuma sai ga shi ya zama sarki yanzu ka zalika gwamnan garin nan sannan tsohuwarsa ta haife shi goshinsa san yake ba komai ba a rubuta gwamnan ne wannan ba to yanzu ba to ga to ya shugaban kasar ku da shi ne rufa goda ga da ai ba a rubuta ba to ba san me da ai ba dan haka wata kasirar adadihim da yawaitar adadin su bai ji shukuru ya wajaba ubaye godiya alaihi a gare shi akan wannan ni'imar da Allah ya masa ne annahu domin lallai shi da idan zahara waladu idan da ya bayyana kasura bi adadin gida yana karuwa da shi wa qa'a bi zikri kuma ambato yana aukuwa da shi sai ka ga ana ƙara ambaton ku da shi wani nan ma sai ka haife shi bai wanda Allah zai masa sai ya zama da duk duniya sanadiyarsa sai an ji zuriyar yau saboda shi kadai wanda gwada ba shi kadai wasu amma saboda shi kadai din nan da Allah ya ɗaukaka ambatansa ko ina a duniya sai a ji zuriyar yau yanzu da yawa a kuma cikin waɗannan shugabannin kafin mutum ya zama shugaban ƙasa wa ya san shi kafin mutum ya zama gwamnan wa ya san shi dama su sarauta akan ce ɗan sarki ne ko ba haka ba amma ba sarkin bane sai ya zama sarki amma su waɗannan duk gaba ɗaya ba ballantana ma mu yanzu a cikin waɗannan shekaru din mu jihar Kano cikin waɗannan shekaru ba kawai haka suke mana gwamnati ba ko ba haka bane ba in kawai da gwamnatin Kano gaba ɗaya wanda suka ai yan birni kawai guda biyu ne kacan da sabakin su da shekaru kai ni mu dan kauye ne ga duniya ce ni kauyen ji ma aka yi shi can cikin su mun to kaga shi kuma wannan a kwamfasa cikin madu kauyen madu shi kuma wancan a ganduje kauyen dawakin toba to kafin su zama waye son su duk ba wanda ya son su amma yanzu da suka zama din sunan su ina ne bai je ba haka kuma in kasuwanci Allah ya tura ka in ka zama wani hamshakin ɗan kasuwa
sai ka zama a garin kowa ya san sunanka ko da bai san ka yi ba ko zuma mana su a wannan garin suna nan wanda da an faɗi sunan kai da kanka ka san sunan da ne ko ba haka ba ana ambatan sunan akwai sunan da ko da baka taɓa ganin su ba to haka Allah ya so ya ɗaukaka haka ne idan ka da ɓangaren ilimi akwai wanda da ka ji sunansa ka san malami ko da ko baka taɓa tozali da shi ba amma ka san malami alhamdulillah musafir da zuwa mace ai mun gane wa ka zikiru an bato kuma zai auku bihi da shi wannan dan in kana zakaran in ya kasance namiji ne ai kun sa kai ko mace ce sai ka ga adadi ya karu kuma an bato ya karu da ita ko a mata an bato ba karu da su kai wata dan gurabu ai dan gurabu nan namu Allah ya jikarsa da masallacin nabi ko yawa ko duk wanda yake wuce shekarun ba ka san dan gurabu sai dan gurabu da a baka namiji da a baka mace ka haihuwa da kake zuciya da ka haihu wannan ba ka haihu wannan gurabu a ai ba wani samun sa kenan ba ai ka kalli lissafin ai haka yake Kara lafiya. ga shi dai lokacin da na ganin dan gura ba haka ne haka yake gani mu amma magana sa ko mu dai a this time around haka take da hikima da ka auri wannan da ka haifi gwamna wani ka haifi matar Sai ka fi danda. da za ta janyo muka suna ba yanzu ka duba shugaban kasa yanzu dawa ya san matarsa amma zuwa ya bai santa ba ba ta jawo wa gidansu an bato ba a shugabe wa ya zaru mutum ya kiyaye ma ya fa'adu ba abin da shashin mata suke aikatawa wanda a nan birni abin ya rabu ko a ce ya daina faruwa abin da shi Abdullahi zai faɗa mana yanzu ka san al'ada ce ta Bahaushe ta da an ci an yayi wa ana jin ana naƙuda to za a rika kasa kunne da an ji kukan jariri mata sai a rika buɗa da an yi buɗa a gidan da aka haihuwa matan makota farko za su zauke kuwa da buɗa ta har ma a jahiliyar Bahaushe ita buɗa ma bikin ta ake da na haihu ta yi mun buɗa ni ma sai ya je ne mata saboda in mace ba sai ya mata goyi a ce nan ta haihu ba buɗa da ban yi mata ba amma ni da haihu kai ma shi ta zo fuska ta ba buɗa mun gane to ba mu ne ba sani ba ko can cikin nesa cikin ƙauyuka amma dai ne da yanzu an jina wanzu buɗa ma shi rawar da gare ka ko ba haka ba yaron yanzu ɗan ƙarami da ya taso kace ma buɗa ya bai san da ko sai ci ce sai Allah ya tsare wa ya hazaru ya kiyaye ma ya fa'alu ba abin da shashin mata suke aikata idan zahara indahum idan ya bayyana a gurin su hazihin ni'amu irin waɗannan ni'imomi aka haifi ɗa lafiya uwa lafiya aka banatin nisabu mata za su fuskanto alal zangara da ta hausayin buɗa wata lahaja kuma buɗa ko ana kama hanci ana yiri wani bai aswatihin na da ɗaukaka murya aka za su turai ta buɗa kasan shi da Bahaushe matan Bahaushe wacce take ta gargajiyar Bahaushe din sosai ita da abin farin ciki guda da ne ba Allah ma da ya kiyaye ta da ba ta yi a wajen mutuwa ko ba haka ba to amma gurin farin cikin tun da ya saba da abin da annabi yayi ai ba daidai ba ne ba tunda zaka ga su a biki ai buɗa a haihuwa ai buɗa yi wa yaro shayi ai buɗa kai wata irin yaro ya sauke alkur'ani ma ai masa girmamawa irin ta dangi ai kwalliya ya je gaishe da dangi tana ganin sa da allo kuda za ta yi ba za ta ce Allahu akbar ba tun da kadimi ya sauke kuda za ta yi duk da haka yake to ba sa kuda a mutuwa amma kuma kishi ya ce ta mutu kuda ta kai
to wannan yau wannan ya saba wa sunna. In aka yi maka haihuwa ba buɗa za a yi ba a hamdala za a yi garanga da ɗaukaka murya da suke nufi halatta ba shine wa rafai aswati inda da ɗaukaka muryoyi wata fakuri da kuma yin alfahari bil ni'matil kafirati da abinci mai yawa iri-iri wanda kuma da haka fa aka fara da waɗansu abubuwa da su ma yanzu ko talauci ne ya za aka rage ban gani ba amma da malam aida in aka mutum ne ba ya gaba da gari saboda irin waɗannan abubuwan da kullum sai an yi kaga da ana haihuwa da garin da ta haihu za a fara kuro wurin kanwa ake sai an rarraba an kawo makuta wai a sanar ta haihu kuma idan yaron ya kwana 3 sai an kuma kunin sunansa kunin barka ko ba su karfi ba a rarraba idan yaro ya kwana 7 sai a ce ƙauni duk a irin wannan suka kirkira ba jini ne ce sai a ce ƙauni kuma ranar kwana 5 ranar ake ƙauni ana wai ji musuna haka za a je a rarraba a gaggaya wa dangi to kuma sannan ranar suna kuma a zo ranar sai abin da hali shi sa da yawa shi ba wuce idan matar tana naƙuda to tana haihuwa shi kuma sai hau tasa naƙuda kuma ba zai ƙara tasa naƙuda ba sai bayan suna alal aƙalla da yan kwanaki alal aƙalla za mu zo babi na 4 za mu ji bayani akan dabbar suna don ita ma ga shi na shirin ɗauko biyu babu yawa ne mata za ka ji yadda muke da yadda addini ya ce a yi sai ka ga yanzu an gobe rinka naƙuda ya rinka nishi yana naƙuda saboda an masa haihuwa ba zai ƙare ba sai bayan kwanan da haihuwa ko musamman wata al'ada da ake yi wai idan haihuwar ta fari ce ma to bikinta na special one ko ba haka nake ba hakkan wajen fati aiki kuma ai ma dinke iri wata ma akan samu da sauran kayan al'adar lemanta ba ta dinka ba amma wai turiya za ta yi wannan na haihuwa ne to biyan ta za ta yi ai ba biyan ta za ta yi ba sai an kawo waɗannan kayayyakin su to ka ga duk wannan da aka dora da a zo ga irin su kayan barka a zo a ita tunuwa iri shi ma haka karatu nake a kowace ta iya karatu ta haddace an ka kayan barkar ta kalla ta duba abinda babu yi ta ce ba kaza abinda bai wata ce kaza da ya koro yanzu ma wannan talauci ne sa da aka rage yi wannan amma da akwai abubuwan da wane su ma ake a ce a mai masa ya canji waɗannan a biyar ma a ce waɗanda ba su biyo canji don ka ji tsanani a abu to an shigo da sarai don addini ba tsanani inda ka ji tsanani sarai aka shigo da shi wata fakur bil'adimatin tasirati da yin alfahari da abinci mai yawa kaga yanzu ai ranar suna ko yanzu aka haifi wannan abinci a kowace ranar suna sai kala 7 abinci wai nuna wadata za a yi kala 7 ba gara ba dalili inda wani dalili zai kai ka gidan lokacin da ake taron sunan sai ga abincin ma duk abu lakance wani ma gashi na kasa ana zubar da shi wai ayi wannan ai nuna akwai abubuwa da ba iyali da larabci don ba wanda ya ce a wulaƙanta abinci musamman a wannan lokacin wajen timai a hannun duniya da kuma tara ma'abuta duniya 'yan duniya tara su a ɗan kuma mai kiɗa ya ci kiɗa ana biki ana rawa in an magana ce ai bikin suna ake wato kai ka ce in an ma mutum haihuwa zai suna ba mana aikun rubuta aiki a wurin tunda da mutum ya ce abu farin ciki abu dai na Allah ya ka haihuwa to Allah ya ce ki irin godiya da za mu yi kenan bai kamata ba ai godiya kai wa Allah godiya ta hanyar da ya tsara ba wanda irin wannan taron da ake na 'yan duniya ba kusanci ne ka tare 'yan duniya kuma mu wannan taron da ake da wannan bikin da ake yanzu ana ɗora mazaje abin da ba su da hali za ka ji ma gashi nan shi zai faɗa ko a wannan babu ko a nan gaba
kazalika kuma da suka samu tasiri akan mazaje har ma daga ake yanzu idan aka yi haihuwa fara cikin ramadana sai a ce a daga taron suna kuma idan ku tuna ma wai sai matar ta kafa doka ba za a yanka ragon sunan ba sai san da za a yi taron haka ake yanzu a ramadana ta haihu saboda za a zo kowa baki yana azumi wanda kaga da mutum ya gane in kana son ka yi godiya ga Allah wacce ta dace aka yi maka haihuwa kana azumi sai ka ce matan ka yadda su taron a matsayin walima in ya so a yi tsarin take away kowace aka taru a yi addu'a a yi zumunci da juna kowace a bata take away ta tafi da shi a yi mata mai ɗan kyau yadda nan za ka ja hankalinta ta sha ruwa da shi ka gama duk wanda ya ba mai azumi abin shan ruwa gadon da aka ba mai azumi gadon da za a bari da ma zai mata su ce mu na mu na kashe ba holewa cikin ramadana yau da azumi a baki ina za a hole sai bayan sallah shi kuma sakoti makin sakoti makin mana Allah ya ce arjalu qawwamuna 'ala misali ai wargi ma guri yake samu akwai wanda wai sai ma haka in an san ka ga riko da sunna wai isa malam wanzu ko ranar arba aka yi mana haihuwa ba sai an sunan ba ba zai ce a daga amma sai a ce a daga duk da dai za mu zo ga maganar sai mun zo maganar abin suna a yanka abin suna ya haura kwana 7 ba daidai amma a yi ranar kwana 7 shi ya bi a yi kafin kwana 7 ba daidai amma duk malamai sun ce in an yi kafin haihuwa balangu aka ce ba ragon suna ba ne amma in bayan an haihu ne to mutum kafin ranar 7 ya yanka ya yi amma bai abin da ake so ba shi ne ma'anar ba za a kama shi da dalili ba amma ran 7 shi ne afdalu in ya haura 7 babu laifi kai waɗansu malaman ma sun ce matukar ma yaro yana cikin shekarun da bai balaga ba babu laifi bisa a yau shi ma sai mun zo ragon suna za ka shi da yawa a nan an canza hukuncin na ragon a yankunan da rago an ce dole ne ko kana da hali ko baka da hali ita ko shari'a ce a ce sai kana da hali ta nuna maka in baka da hali ambaci sunan ɗanka kawai ta yabe maka ba ya dora maka abin da Allah bai dora maka ba wanda ya dora maka yanzu wata tana nan ta fara gintsa fuska da ce ka ji ragon ma yake mana bakin ciki a karatu ne kuma in yazo sai a yi a mun zo ka je nawaye malam ne yace suna cewa ragon ma na mai jego ne ka ji kwace ma ya ji ragon nawaye ai shari'a ba abin da ta bari shi matsayin ragon sadaka ne jariri na kaiwa farkon zuwa sa duniya ai mata sadaka kuma sadakar a yi ta ce da duk wanda ya danci ya ji daɗi zai addu'a mai kyau ka san kwa nama ba kowa ke samun abin da ya san da zai ce da ya danci a ce kai wannan sunan da aka yi sai ku zai sunan sa Allah ya raya mana shi ko ba haka ba sunan da ya raya mana shi ya ji ya ɗan tauna ɗan tsoka biya ka ai ka ga addu'a da ka gani to sai mun zo nan dai zamu wajen jima'i a halin duniya da tattara 'yan duniya wai imanin mutsarina da kuma haramta wa masu tsananin bukata sai ka ga abincin ga mabukata ba za a kai musu ba za a ba su ba su kuma da su aka gayyato din ba damuwa suke da abincin ba yadda ba maza kuke karya mata ma yi su mun san kadar a zo wai taro za a ci abinci da yawa wai ka ɗan tsakuri ka ɗan ka ture wasu da ka nuna kai kafi ƙarfin magana su ma sun sai ka ga a gefe can ga wanda irin wannan yake nema da ka kirawo shi a yi fara ci sai ya wanke kwanan da suke ga gani amma shi ba a kira shi ba an gana shi kuma wannan da za a je flat din guda in ya tsakuri daya ya ci na biyu sai ya ture wa'ai shi ajinsa ya wuce wannan duk abin ba da nagode kaga shi ne wato hirmanin murdarrina sai a hana masu tsananin bukata wa aka sarrafa wannan kuma da yawa daga cikinsu su matan ya kimna suka tsaya ala hadi na halati akan irin wannan hali kullum ai abinci na almubazzaranci muddatar sabi tsawon kwana 7 shi wa Allah ya bude kamar yana nan yanzu ma ana yi
ana maka haihuwa a gida to ka gama wallahi buhun shinkafa ka Allah ji kansa yawa kicin ɗinka ko sai ya ga yankan kauna bayan ba haka aka ce a maka ba musamman a rayuwa ta mutumin yanzu da yawa mutumin yanzu kuta shaharin ne mun gane ba kuce wani ba a kuta shaharin ne saboda a wata zai je karɓar albashin ya zo yi batan na wata guda duk inda ka karya min batan din ka je mai cikin garin balantana yanzu albashin da yake gashi nan dai la ilaha ulai ba zan sami na bai da zalika kai ba baka aikin bane balantana a ce kai ne baka aiki to amma albashi ina yake zuwa to kai batan ka siyo kai abinci saboda matarka ta haihu duk dangi sun zo sun tare a gida kullum sai an yi abinci kala uku so uku to maganin asibiti ne irin waɗannan abubuwa ya kamata a samu gyara a ciki ya samu gyara a ciki ko mu maza mu za mu tsaya idan muka tsaya ko da ba a yi maganin abin gaba ɗaya ba za a rage shi ko ba za a rage barna yana da daɗi da an yi haihuwa gidan wancan duk kowace ta zo za ta ce wani lokaci da za su yi ta yi wannan haƙƙi ne a shara amma bari ko kuma ce wata dabara da daddare ka yi ba ta ci tuwon daren da wani to su ma can kyale sun suna da wannan su kai tun da ta gaɗa ta yi adda ta hudu ko ba haka ba in ya so man dage sai an yi taro ranar sunan to a mai da shi walima a juya shi a musulantar da shi ya tashi daga taron maguzanci ya kuma da walima ta sunna wannan duk za ka iya yi walima ta sunna a gayyato wata malama ta zo ta ba da bayani ta gaya musu wani abu na addini a ci abinci a addu'a a tashi a tafi ba shi ke nan da ma sai a ji a gayyato dj wani suna da aka yi kwanaki a wata unguwa cikin nan musallin nan masallaci ne a gurin amma aka ji aka gayyato masu wannan dj din to Allah ya taimaka majibunta masallacin da suka ji labari nan za a zo a dj ga 'yan mata sun fara zuwa sai suka je suka roƙi wannan dan Allah a can farko masallaci kar a kawo wannan matsalar nan gurin sai ce a zo da su 'yan mata ne su suka ce su sai sun yi to shi kenan sai wani keto da gudu sai ya kawo ƙorafi ya kawo ƙorafi ai gashi na ce a ba mu nan ai mun rubuta nan ne ba yaushe za su fara aka ce ana la'asar ka san kuma ka fara ana la'asar har sai ana magana ko ai sai na da mutanen na ce ku sa yi nufa mu ku je kawai gurin ku da kar ku ce kuma masallacin Allah ku kare min shi kada a yi masa ba daidai ba ai kuwa suka je suka tsaya ai wanda ya jagoranta yana dawowa abin da ya fara mutuwa bakinsa cewa malam Allah ya saka mana da daidai naciya yace wallahi ka gida a daidaita sau uku aka tura su an tuko su da kayan yace shi kuma shugaban nasu idan ka ganshi taka ba musulmi bane sai to ya yi zaman da kansa saboda dan nace to ya aka yi sai ya ce ai kawai inda ka ce mu je mu raba kan opposition suna zuwa duk da suka taka burki da daidaita sau suka kalla matan suka zo suka yi kuskus ba mu ce musu komai ba ya ce sai muka ji kamar alamar jayayya suke tsakaninsu da matan mu dai ba mu ce komai tun da ba a ce ne mu ce a kai komai ce daga can dai matan sun tafi ciki kafin su fito da sai suka juya da daidaita sauransu guda uku da sai suka tafi sai da matan suka mutu suka yaka sai da wasu su kuma suka ci gaba da tsayawa ba su bar gurin ba sai tab da magana ba na ce ba ku zai ba da ku ga tana da ba su barka da kun je kun tsaya kawai malam shaidan da ya tsaya duk ya ku ha to kaga da wannan masallacin magaribar nan ba za a yi ta da rai ba za a yi ta kuma da yawa gaskiya kyadewa ne wallahi kyadewa ne shi yasa ake ta yin abin da aka ga dama ko biki yanzu dubi da aka mai da biki a zuwa cakuɗe da maza da mata shi mutunan nan shi DJ din ya zo ya saka kiɗa a ba mu tsaye a ita rawa
ta fitar hankali mata tsirara a dodon macen da za ta fitar da sifar jikinta tudu ya nuna kwari ya nuna a tsirara da hudu ko manzon Allah ya hada matan su fita haka sai ga an gyani a tsakiyar unguwa cikin unguwa da dattijai a unguwar da malamai duk sai wai an rasa wanda zai zo ya taka abu da ke ce ba zan na kokori ke na taba zuwa daga unguwarmu na zo na makaranta za a karatu kawai sai na ji cikin gurin nan kamar unguwa ta tashi na ce mai ake haka aka ce ai biki ne na ce can masallacin ba sallah suke ba aka ce ai sun gaji da jira ne suka ji ba tsaya ba sun nema a tsaya ba tsaya ba shine suna lugudan kiɗan nan kuma ana sallar a cikin masallacin saboda ƙarar kiɗan ba a jin kira'ar liman kun tuna ai anan da ni ai ana haka na ce kai da ana wani ƙirƙiri ai wani liman kuɗi yake samu kawai tafiya ne na zagaya ashe nan waɗansu sun ɗan je ta kan katangar nan suna leƙar su ga can kuma ɗan mutane biyu uku da biyu ina zuwa kawai na taɓo shi dujjan ɗin ya yi ma'anar jije ɗin ina taɓo shi da ya waigo haka na ga a fuska bako ne ban san shi ba ai jiyo yadda ya haka ya ɗan gani da gemu kawai sai wani kaɗai kai haka sai ya juya kawai ci gaba da gidansa shi ne a cikin ku na ce wani kashe min janareta tun da janareta suka tara ana zuwa da aka kashe janareta ai sai yaransa suka ɗago a sai suka ganin ɗalibai daga kan katanga sai fiddirawa na ce a kan musu komai ba mutum da zami ba amma dai wannan ba da sai da ita masallacin Allah suna sallah kira'a liman an kasa ji saboda kun kafa shedan a cikin musulmi a inu ku kake ai a Kano kake ko ba haka bane ba idan kuka tuna bai fi yan mintuna kalilan ba muka tashi harkar kuma wani abu da Allah ya mai daɗi lokacin da na ce a kashe janareta ana kashewa matan suna tsakiyar tikarwa daga cikin ɗan yatsa suka waigo kuma da yawa da suka gani ne ni ban kura ido ma gane wannan wancan cewa sai suka rika diddike suna sun da kansu sai suka rika furfucewa wanda a wannan lokacin da a ce kafin mu zo mu magana da fara yin magana aka yi da mun ba sai yi wata ba al'umma ita take gwani da kanta sai a bai lalace kuma ga shi dai mutanen wannan lokacin muna gani dai da barna ta bayyana sarari shi yasa wannan bala'in da ya zo wa duniya shawarwarin da likitoci suke bayarwa ka ɗauka amma babbar shawara ka ji tsoron Allah shi ne na farko shi ne na farko ka ji tsoron Allah in ba a kiyaye Allah ba in Allah bai rike wani musiba kowa ya sai rike ta wanda ya sai rike ta domin dai lokaci da gaba ɗaya tattalin arzikin duniya ya shirke kawai ina har ƙasan ma da abin bai je ba ya taba ta nema ake a zama ma ba tafiye-tafiye nema ake a zama ba tafiye-tafiye jiya ina kallon labaran na France 24 na ga sun sako wannan majirmin shugaban Amurka na yanzu yana maganar daga yanzu ma Amerikawa kada su yi taro ya wuce mutum 10 kuma kowa tsakanin wani da wani a rika samun santimita a 5 ba ɗaya da rabi ba 5 suka ce na zaune na kallon labarin a rika samun wannan ratar sau da ka ɗauka na cikin Allah ku ji tsoron Allah shi ne magana ai a fara jin tsoron Allah kuma duk barna ba tana cikin abin da yake taimaka da bayan yanzu to sai mu kiyaye to shi wa Abdullahi dan gobe ya gaya mana yace wa aqbahu mafi muni min zalika ma daga haka anna ba'da lallai akwai shashin manyan sabudin ilimi wanda ake danganta shi ga ilimi akwai shashin wanda ake ganin malami ne yara zalika yana gani ana irin wannan fasadin wala yabnahu amma baya hanawa kai bal ba ma haka ba ba'du wadansu daga cikin malamai ya fa'ala zalika fi baiti yana aikata wannan maguzancin a gidansa ko bai yanzu akwai malamin da zaka ga gashi malamin ya yi da karatu amma aka tashi biki a gidansa in kaga duniyar da za a buga in kaga yan duniya shakkiyai da za a tara in kaga badala da saban da za a yi wa ubangiji ka ce gidan ba maguje ne ba gidan malami ba
to social ustaz ne yau ba da unzur al-madakhala shi Abdullahi dan Kudi yace ka duba littafin al-madakhala ka ga koyi da yayansa shi Usman yana yawan dauko magana a cikin al-madakhala shi yasa ta ga muku wannan littafin al-madakhala ana samun sa shi Ibn al-Haji malamin sunna ne mai tsotsocin ra'ayi ko sai ka dauki littafin zahiri ni wanda nake da shi ne mujalladi 3 to an ce ma akwai ne mujalladi sama da 3 amma za ka yi shi duk abin da bai dosa na sunna ba to na gargare ba shi yasa shi dan Kudi idan magana ya ce maka qalibul madad wani madad kai to malamin yayi kokari to shi yasa shi ma shi Abdullahi ya ce yanzu da madakala ka duba littafin al-madakala fa kada dalibi zalika shi ya tsawaita ma a cikin haka cikin irin maguzanci da ake yayi da ake wucin rayuwa ya tsawaita a cikin kuje da maguzanci a tsaya addini tsagwaro kun an addini tsagwaro za a samu albarka abinda aka haifa albarkarsa za ta karu kuma me za ka kubuta daga zunubi kuma ma ya fi sauki saboda duk abin da ka ji an takura ma sai ka ci bashi sai ka yi da shi ba addini ka ba ai addini bai dora maka abin da bai dora maka ba a gashi na ga maka za mu dora gwan suna in ba ka da shi shari'a bata ce sai kai ba bata ce sai kai sata kai ba a mu sai yanzu a bahaushe shi yanzu matan bahaushe mai gidan katanga zai haura ya ɗauko ragon sai dai haura ya ɗauko a da kuma wannan kana ba sa idea yadda za a yi sa zai tafi da salatu mai rade bakin ragon kana ba shi idea mu nan baka gaba ma wai ɗabi'ar ɗan ma wai alakanta ta ake da dabbar sunansa mu a nan a Hausa ba a yanzu ne aka ɗan rage kaga da ya halatta a yi dabbar suna da basu sai mun zo bayani za mu ya halatta hasali ma a yi da ƙananan dabbobi ya fi a yi da shanu da raƙuma tun da shi da shanu da raƙuma ma akwai malaman da suka ce an yi ma bai isar ba wadansu kuma suka ce ya isar amma an bar a fadalu a yi da ƙananan dabbobin da rago shi ya fi kowanne in ba rago timkiya in ba timkiya bunsuru in ba bunsuru akuya amma mu a nan da an mutum ya yi aka yanka masa bunsuru a sunansa da ya ɗan girma shi ɗan ya taɓa shi da ya rashin kunya sai a ce dama ba dole ba mutum da aka yanka min bunsuru ya yi suna ga haka wai dabbar wai tana da alaƙa da halinsa wabi ya zubi ko kuma wanda ba a sami masa ba to yana nan da wani abu ya faru sai a ce an yi dan da ba yanka mara ragon suna to ka gani ba wayan na'uhunna kuma shi wanda aka yi haihuwa yamna'uhunna ya hana su mata jam'ahunna tattara jarirai da suke inda kadai surati yayin yanki cibiya mu ma yanzu a nan ba ma wannan al'ada dan ni ma a littafi na ganin mu ba mu same sa ba Allah ya rubuta ta kafin zamanin mu an ce abin da yake faruwa shine duk sanda aka haifi da a gida sanda za a yanke cibiyar to don makota kowace da take da sabon jariri sai ta ɗauko jaririn ta zo gida mun gane wayan ta zo sai suna cikin gidan shi kenan da yanke cibiya sai ta yanke sai suka yi canfi suka ce idan jaririn ba a zo da shi ba sanda ake yanka cibiyar yana nan ba to idan daga baya aka shigo da shi gidan ya ta hawa da ainihi zai zama hararragari zai zama wakilan ne idan su zai zama da hagu to da haka suke shi sa da an ce an haihu yariri yana kuka to ita unguwar zoma za ta yanke cibiya har sai ta tsaya ta ce to an tattaro sababbin haihuwa kusa ce da ake kira su kowace sai ta ɗauko ɗanta wai mai gida bai sani ba saboda kada ya zama da garki a yadda suke karantawa sai a zo gidan sai a ce to idan sun zo shi kenan sai ta yanke cibiya wacce yanke cibiya shi kenan yaran za su zauna da lafiya shi wanda hukuri ya gama ne ya ce wannan karya ne wa ya ce haka shi ne ya ce wayan da uhunna ya hana su jam'uhunna tattaruwarsu su tara jariran da aka haifa inda kadai surati yayin yanke cibiyar
kullum mauludin dukkan wani abin haihuwa sai su tara su sannan a yanke cibiyar. Ya taji ila da kula zalikal bait, ana buƙatar su shiga wannan gida allazi yuqadu fi sirratu wanda za a yanke cibiyar a ciki inda aka haihuwa, sai sun shiga suna tattare fahina izin tuqadu nan ne kuma sai a yanke cibiyar. Wai suna yin haka li Allah ta tawalla ainahu dan kada idanuwan yaro su burkice su koma a rarragarki. Wa huwa badalin, wannan zancen banza ne, ƙarya ne. Wa kazalika ja'ala sikini, wannan ma mun je an daina yi sai da gani a littafi. Wai abin da yake faruwa da can kafin shigowar reza tura ne suka zo da ita, da wuka mai kaifi ake yanke cibiya. To wukan mai kaifi ta makera aka yanke cibiya, wannan wukan to ita ungozo ma ba tafiya za ta yi ita ba, mai jikin za ta ba. An gane ko? Duk sanda uwar jariri ta zo take zaune a kusa da jaririn, to lallai wukar yanke cibiyarsa ta zama ga ta gasa kansa, an yanke cibiyar mun gane. Kuma al'adar ta wajabta mata sai sun kwana 40 suna haka, wai in ba haka ba aljani zai zo kama ba. Wannan wukar da ake ajiya kusa da kan jariri shi aljanin da ya fi wukar. Wato ɗan adam ba addini ne sai tashi ba, ko shi ma dabbar yake koma haka kawai. To shi za shi ya ce wakaza haka nan ji alis sikini sanya wuka allaci guda biya suratu wacce aka yanke cibiya da ita inda rasul mauludi a gurin kan jaririn da aka haifa ma damat ummuhu matakar babarsa ta dawo majalisatan tana nan a zaune. Wai za qamat idan ta tashi daga gurin jaririn hamala ta wukar ta za ta dauka sai ta rike ta tafi da ita. In ka ganta da wuka tana yawa tsakar gida to bata kwana 40 da haihuwa ba. Da ba'ala zalika za ta aikata haka muddata 40 yawman har tsawon kwana 40 li Allah yusiba hajan dan kada aljanna ya sharbe ka. Shi ma ba shi ya dana ba. Kafin 40 ya mutu? To tun da babu da a kusa da kansa ake ajiye na kuma to ina kamarinsa za ka yi ajiye ko ba za malam sai a daina ajiyewa. Waka zalika haka nan ja'alul kuza ajiye ƙwarya mamlu'an ma'an wacce aka cika ta da ruwa wa shay'in min hadidin da dan wani guntun karfe a ciki inda mawlud a wurin jaririn idza gabat ummu wai duk sanda uwarsa za ta tashi yana daki ko yana rumfa za ta tashi ta bashi to sai ta kawo dan koko shine kuz anan koko shi yasa kofi akan ce masa kuz ai saboda amma ma'anar su ne da koko a yake ko ta ka kofi ko koko ta zuba ruwa ta dauko dan guntun karfe ta jefa a cikin ruwa sai ta aje sannan ta fitar da ban jaririn. Lilaruratin ta fita don wata larura walai sahadin inda mauludi babu wani da zai tsaya mata gurin abin haihuwa kai wa kullu zalika ba da dukkan wannan abubuwan da shirme ne karya ne. A zo ajiye ruwa a kusa da jariri a jefa karfe a ciki to me ma da haka abin ya koma su kulle. Ai mana wato musulunci ba karamin tsarkake ne ba, Allah ya ba karamin tsarkake ne ba. A shekarun baya can kaje guraren da ilimi bai wadatu ba sosai, in ka ga yadda ake ta kaba sai ka san cewa lallai musulunci ba karamin hali ne ba. Ka ga mai jego tana tafiya da baya da rubas ba za ta tafi da gaba don raba fitina da baya. Kuma ka ganta ta rataye ragaya a ɗaki ta ɗauko guntayen waina ta rataye a cikin ragaya. Wai shaidan ya biya masa a wannan lokacin duk matar da take ta kaba idan ba ta rataye wannan ragaya da waina a jiki ba to a kabari mijinta ba a abincin lokacin da yi kwarra a wasu. Ka ji su har ma shi ne ya ake masa zai ci abinci a kawai. Kuma haka suka yi tattali a lokacin ba ma da a'a
akwai amma abin bai kai wadatuwar yanzu ba ka gani malaman ba su kai yawan misali yanzu kuma ka san a yanzu akwai sauƙin isar da sakonni a kan da a wancan lokacin da ake magana ko rediyo ko babu ba a jin labarin daga nan ba za ka ji labarin abin da ka buga take ciki ba nan ko ba za ka ji labarin ba a wancan lokaci to yanzu ko alhamdulillah ala ta zamani ta ka sauki gashi yanzu ko menene ma ya faru ko a ina ne a duniya yanzu nan ta wayar kama sai ka hau kan internet sai ka gan shi to wannan yasa duk abin da za a yi sai ka ga duk abin da za a isar na sako na ilimi yanzu ya fi da saukin zuwa shi ne sa waɗansu abubuwan kai yake wayewa amma kai abin ba da yawa Allah in ka ji abin da yawa da ko wani ƙauye shi kuma wai in matar mijinta ya mutu to idan ta fara ta kaba sai ta kwana 7 ba ta yi bacci a kwance ba saboda idan ce a kwance sai fitar wa ya zai janye ta ji fitin a zaune za ta rike har kawai a bata fate ba gaira ba da ni ga mijinta ya mutu tana jin garari kuma shaidan ya zo bata fate kuma ta daka ta shi wa ya taruzu har yau mai gida ya kiyaye ma ya fa'adu ba'adu man la khaira indaha abinda shashin waɗanda ba alkhairi tare da ita take aikatawa wacce ce ba alkhairi tare da ita minan taka shirri na ta fare tufafinta lokacin da za a yi wankan jego ta yi tabbar inda musul ya yi wanka wa ma'a hagaiwa tare da ita a wata mata ko irin tsofaffi da suke yi wa yarinya wankan fari wanka bai halatta yarinya ta buɗe tsirara ba bai halatta ba irin na ganye da ake ba amma shi ma wannan al'ada ce ta kashi ba wai addini ne ce sai yi ba al'ada ce mu a nan aka samu ta al'adar yadda ake jinyar mai jego amma idan an tambaya likitoci sun ce a ɗan dumama ta da ruwan zafin ba da sai a yi amma sun ce da matsala kai karkari duk surutun da za a yi ba saboda bincike da aka yi daga baya-bayan nan akwai abubuwan da ake yi yanzu idan aka yi su mace za ta game da ciwon hawan jini wanka yana ciki kaga aikunin kanwa a ɗirka mata a ciki a haɗa yaji a zabga mata a ciki kaga ga kanwa ga yaji a zo kuma a ɗauko ruwan zafi yanzu bincike na zamani abinda ya fitar gashi za a rika mata kawai gashi kuma wannan likitoci sun ce ya fi komai amfani maganin jego ta haihu barin baka ɗan bari yanzu da aka yi wa yaro shayi irin ta asibiti aka nada bandeji ran da za a je a canja bandejin kai tsaye kake kai shi a canja sai ka ɗan daba ɗan ruwan ɗin ya ɗan zauna a ciki ko saboda me saboda shayin ya ɗan ji ruwa ya ɗan saki yadda da an ja bandejin dama sun rabu da fatar wanda in ba a saka ba da an ja bandejin me za a yi sabuwar kaciya za a yi to ita ma haka ake so ka rika mata saboda ta buɗe ta ko'ina wani gurin nata ma ya ɗan taɓa ta ɗan ji ciwo to idan ka zo aka samu ruwan ɗumi wanda da ɗan ɗumi da za ta ji zafinsa amma zafin bai kai zai cutar da ita ba ta ɗebo dettol ta ɗan zuba a ciki ta zauna a ciki haka ya fi ai mata wannan wankan amfani yadda zai gyara mata yanayin private part ɗinta da ƙugunta komai na ta saki zai ya koma numa amma mu da can shi ɗin da mata ma yake duk wacce ba a yi mata wannan wankan ba to wai menene za ta narke ko ɗan ya za ta zama ɗan rugari karatun da yau ya bi mu cikin gida sosai don mun kalli gurin don mun fahimce shi ko alfasalin rabi'u wani sai dai ko rabi'u nawa ai shi ne sabon sunan ne alfasalin rabi'u fasali na hudu ɗauki mana tafa da hannun sarkin kano a yau
fadawa ne waɗansu daga cikin bayi ake ta samun matsala suke ta yawan rigima da menene sarkin Kano a duka ce malaman fada ni bayan nan sun fiye damun malabcin nan da suka ce ran sarki ya dade a biya musu karatu ba su da karatu in suna da karatu za su yi ba sai sarki ya ce to a biya musu da aka bincika aka ji bayan nan ko irin babban da barbaro za a ji kun babu da ba su iya ba ya ka siyo musu manyan alluna aka ga musu aka rubuta to ka san mu a karatun mu na lahajar bahaushe ba ma ce a alifin sai dai a ce alu to kuma ga sunan sarkin to shi ne sarkin zaginsa da ya je gaban malam ya ce alu ya ce ya ce alu ya ce malam ga yamin abin da kake faɗa ya ce alu sai fara ta maguzawa ya ce alu nan duniya ku ne a sama a lahira ma ku ake fara faɗa sagari ba to ka gani to daga cewa rabi sai ka leko rabi na ba da shi ake ba haka ku aka yi sai yadda Allah ya ce shi ya gama karatu tunda ya san alu tunda a lahiran ma shi da alu aka fara tunda ya ce alu alfasalin rabi'u fasali na hudu fi mura'ata haƙƙin waladi cikin kulawa da haƙƙin da fil aqiqati a cikin dabbar suna aqiqa dabbar suna mun gane ko ita mai matsayin ta ne wajiba ce ko ba sunna to sunna ce mai karfi an ce sunna mai karfi wacce in kana da hali ta wala ba kan in ba ka da hali ba fada ai mun gane in ba ka da hali fada ra ta dauke maka shewa dan kuje shewa Abdullahi dan kuje yace huwal muqamu rabi'u shine matsayi na hudu fi kayfiyati silatu rahimi cikin hakikanin sadar da zumuntarsa da waladihi kadansa wayan baginahu ya kamata gare shi in kana da qudratu idan har ya kasance yana da iko in kana da qudratu in ya kasance yana da iko an ya urka ya yanka dabbar suna anhu gaba da ɗansa fi sabihi a cikin kwana bakwan ɗan da annahu sunnatu mu'akkadatin da sunna ce a bakar bawa mun gane to ga kuma da gurin tsayawa jiya kwamitin mu an dan zauna an yi mitin a wannan wuri sakamakon ramadan da yake gabatowa to duk da bana dai alhamdulillah shekara ta zuwa duniya baki ɗaya ba munan kaɗai ba cikin jarabawa amma duk da haka duk tsananin jarabawa shi da dini ba a fasa yin sa ake a kowane cikin yanayi mun gane domin mu mutanen yanzu ma yadda muke da abun duniya su sahabbai ko kama kafa ma abin duniya ba su ba amma haka suka yi wa addini abin da tarihi bai kuma ganin irinsu ba to da haka ba za mu sha biki saboda yanayi da ake ciki mu cewa ana ba kai ka sani ko ana cikin yanayin ka zo karshe wanda ko da corona ko ba corona kanan kai kare ba sai ka tafi to ka zama aikin karshen ka kai wa addini hidima ya ka gani kai ma sai ai ma hidima a ciki to a takaice dai je mun zauna mun yi mutum mun san duk Ramadana muke wa makarantar nan garan bawo dan abin da yake tabbatar ya zama ayi ko ba haka ba ya amma dai a ji an tafi nema ko ba ba irin ko a yanzu in ce in shiga gurin wani a gwamnati ce a yi ko menene kan wannan makarantar ba abin da ya dame saboda ɗalibai kun tsaya mata to ko me za a je nemo mata da kanta tana da kanta kuma da wannan shine kaidar addini kai kake ibada kuma kai kake tsaya ibada da kanka ai jahidu bi amwalikum dan ka cewa an kusa ko idan haka wannan shine bayan Allah sai mu yadda muka saba inda hali ka kawo mun tabarmun da sai na boye wadansu ma ne saura ko sai na agaza wadansu guraren ma wayayen mu da hali ka kawo yadda idan na saka 12 nan guri yayi kal sai ce rabi saka sauran a store stand by duk wanda ya motsa ko muna karatu canja shi da gafara yana motsa yi masa yan conclusion kawai a sauke shi a ɗorin kaga sai mu ci gaba da sabga mutuwa to Allah ya mana albarka kuma ina ganin mu yi hakuri
wannan babu ina so ne mana bayani shi sa wani ƙarin littafi na wani malamin sunna da daga ya fito da wasu abubuwa game da dabbar suna wanda za su amfanar da mu da haka ku yi hankali mu bar wannan kandil rana ya ce kawai rana ya ce sai mu ce alfasalin rabi'u sai mu bayani kan tsagwaran dabbar suna da yadda shari'a ta ce ya yi da sai ka ci kai haka kake a gidanka in haka kake to ci gaba ba kake ba canja ka koma jini to wani ya turo takarda ya ce wani a takardar wani ya yi mafarki ya ce ya ga annabi ya ce ga abin da za a yi a cikin alkur'ani shine zai zama maganin wannan cutar da ake fama da shi to a dunkulan baka amsa malamai sun ce ba hukunci da mafarki kawai wannan shi mun gane ko ba hukunci da mafarki kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama bai fa duniya ba duk abin da Allah ya umarce shi ya gaya mana sai da ya gaya mana dan haka wani ya zo ce annabi ya umarce ka da kai kaza ya faɗa a cikin mafarki malamai sun ce wannan ba za ta ba wannan shi ne kawai اللهم اعز الاسلام والمسلمين واعز الاسلام والمشركين ودمر اعداءك داعين وانصر عبادك المؤمنين اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا تبارك الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين sai lokacin Ramadan kuma alhamdulillah yan makaranta babu abin da zamu ci muku sai godiya ba don komai ba duk abin da makarantar nan take bukata duk lokacin da Ramadana ya matso babu shakka komai ana samun sa ana tare da sa dan yanzu haka kwanaki na ga muku kuma zan ƙara ga muku yanzu a wannan shekara ba mu da bukatar generator na karatu saboda timeman katotan rungujejen generator nan da muka siya wanda in azumin da ya zo shekarar sa uku wallahi yana cikin najin nan kwalinsa ko kana sama musa kai ba ni ba ko rabi da yake aikin bai san wani irin kala ne ya ciki ba tunda kun san babba ne na kwali mahadarsa da karfi aka haɗe bakin kwalin to hayo ba bude ba gashi na ciki kawai su mai da shi tebur na dora alƙur'anan su sai bana ne ma na ce kawai mu fito da shi duk da namun da muke amfani da shi bai tsaya ba amma dai mu fito da shi mu dan fara amfani da shi tunda shi na ciki din wannan ne to kun ga kokarin da muka yi ne wani shekara uku da ya wuce gashi mun ajiye abin mu za mu ci more sai to yanzu abin da muke bukata wannan karan abubuwan kashi abu na farko akwai wayayen lantarkin nan muke sa guda ne jiya malam guda 12 so da in ka kalli nan haka duk wanda yake gudun nan kai ka san da ba haka yake ba can baya ma in ka kalla ka san ba haka yake ba nan kwanan in ka duba ka san ba haka yake ba kuma akwai waɗanda aka sa ta nan ta gaban nan jikin rumfan nan kusan cire su da ake yawan yi su samu matsala to amma yanzu mun ce in aka zo za a saka za a yi musu tsarin da su ma za a basu a jiki ba za a cire ba kun san sai mun daure su kamar da muka yi wannan saboda gaskiya a Najeriya ta yi yawa mun gani yawa sai mun daure su kamar haka don haka akwai buƙatar wayayen lantarki guda 12 kuma har yau akwai sifikunmu da muka fahimci ba sa yi to kuma da muka dan fara bincikawa sai aka gane matsalar waya ce ba sifika ce mai matsala ba to shi sa ajiye sai muka kiyasta ita kuma waya muna neman a samu banda biyu to bayan kuma wannan sai maganar akwai tabarmanmu da suka tsuma akwai wadanda sun fara zazzarewa tun da kuke zama a kansu ma za ku gani sai muka ce to su ma da akalla da za mu samu waɗansu sababbi duk wacce muka ga ta yi tsufan da ta wuce nan to sai mu ware ta mu ba wa yara masu zama su yi karatu ladan nan ne zarce a can nan kuma suka sababbi kun da ramadana zai san makarantar za ta san cewa ramadana ne ya to da yake ba ba a rubuce ina manta wani abu ko gaya mu yawa sai kuma muna fama da larurar microphone za ku ga da yawa idan ana yi wannan sai da kansa sai ya dauke shi abinda muka kiyasta guda biyu saboda mai jan matanin alkur'ani nasi din da nasa ni kuma da nakan yi karambanin faɗan ma'anar da nawa amma shi microphone ba mu fiye san mutum ya je kasuwa da kansa ya siyo ba don komai ba saboda in ba ka san mai kyan ba buga maka za a yi kai ka zo ka siyo mu kuma ne ya ƙi mana aiki kama gaba ma amfani da shi ka duba da su haka wanda ya ga zai ɗauki nauyin microphone din ne ya zo ya same mu za mu yi masa bayani ko ma a raka shi a je a siyo
irin wanda zai zama original ne mai kyau. Amma duk sauran waɗannan kayayyakin ka iya suwa ka kawo ba wani matsala. Ka iya nemo wayan mai kyau ka siyo ka kawo, su ka ƙwayaye ga su nan ba ji koyi ba, ka siyo ka kawo mana ƙwayaye mu haska, kai ma sai Allah ya haskawa. To wannan shi ne Allah ya yarda. Kuma nan wani Allah da sati biyu za mu faɗi lokacin da za mu hutu, tunda yau 25 ga Rajab, Sha'abana zai kama. Kaga Sha'abana yana kamawa, to kowane lokaci ma iya cewa ya hutu saboda za a shiga harkokin Ramadana. Allah ya mana albarka. Yadda ake taimakawa da Allah ya bada ikon taimakawa. Da duk wanda ya yi ga tsarin makarantar nan zai san alhamdulillah. Ɗaliban makarantar nan kun tsaya mutuwa. Babu shakka an tsaya mutuwa. Shi yasa mu ba ruwanmu da ɗaukar kokon bara. Wata gurin wani ko wata hukuma. In ka ga mutum ya zo